Nuratu. Na'am. Lafiya? Kai haƙuri na tashe ka daga bacci. Nuratu kin duba agogo kuwa? Dama wata magana nake so yi. Tsakar dare haka saboda Allah Nuratu, wanda wace irin magana ce da ba za a haƙura sai da safe ba. Wallahi na kasa bacci ne. Maganan ne take ta ci na a rai. Shi yasa na ce irin wannan lokacin ya kamata mu yi magana. To, ina sauraron ki. Don Allah wata alfarma nake nema a wajenka. Alfarma? Ta me? Don Allah so nake ka janye wannan zancen auren. Janye aure? Shai. Wannan shine dalilin da yasa kika tashe ni don Allah. Don Allah idan akwai wani abu da nake maka, ka faɗa min. Na yi maka alƙawari daga yanzu insha Allah ba zan sake ba. Sannan ka faɗa min abin da kake so na dinga yi maka, wanda shi ma da ba na yi. Wallahi zan yi da abin da kake so zan yi wallahi. Hawa Nuratu, har rantsuwa na yi miki akan cewa babu wani laifi da kika yi mu. Wai me zan faɗa miki nake yadda? Ni dai alfarma nake nema don Allah. Tunda dai so kike mi ta maimaita maganar nan guda ɗaya. Yanzu dan Allah dan Annabi za ki so a ce mijinki yana neman mata a waje. Hakan zai miki daɗi dan Allah. In dai ba za ka kawo ta gidan nan ba to ni na yadda wallahi. Gwari-gwari idan na fahimce ki. So kike ki ce na fara neman mata kenan daga yau? Na yadda, amma dai ka janye wannan zancen auren kawai. To zunubin da zan ɗauka fa. Idan na koma ga mahaliccina, kin yadda a raba alhakin a baki rabi? Wallahi zan yadda a raba mana zunubin ni in dai ba za ka yi auren nan ba to shi kenan.